sunana Comrade Abubakar Attahiru ɗakin gari. Amma an fi sani na da Compido. Abin da nake so in yi bayani a kai shi ne, ko kuma magana a kai shi ne, akwai raɗe-raɗe ko kuma maganganu da ke tafiya a kafafen yaɗa labarai na social media cewa wasu sun je sun rantsar da wani mai suna Usman Abdullahi Shehu a matsayin vice chairman na wannan ƙungiya ta 'yan jarida ta reshen jihar Kebbi. To, ina mai tabbatar ma jama'a cewa waɗannan mutanen da suka je suka yi wannan abu, na farko dai mu as far as we are concerned, mu ne state esco na ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Kebbi, kuma ba da mu aka yi ba, sannan ba a yi da national ba, sannan already mun riga mun yi dissolving ɗinsu. Wanda an ka riga an kai dissolving, ya za a ina ga hurumin zuwa ya aiwatar da wani abu wanda ya danganci abin da suka je suka yi. Sannan kuma ina so in faɗa mutane cewa su ba su yi kamar ƙashin kan suna ba. Shugabanmu wanda ka ikirarin shi shugaba ne na 'yan jarida na jihar Kebbi, wato Hamdu Galadi Mazuru, shi ne ya sa suka je suka yi wannan. To, a nan za ka kalli abin da idon basira shi ne, ya za a yi shugaban ƙungiya ya san abin da doka ta ce a kan wannan abu ya je ya irin wannan. Kaga in har shi ya sa su, kaga shi ma ya nuna cewa bai san ni dokar ƙungiya, bai san abin da dokar ƙungiyar shi ba. Saboda dokar ƙungiya abin da ta ce, Congress is the last decision body a ƙungiyance ta 'yan jarida. Mun je a Congress level, Congress sun ka tabbatar da Muhammad Garba Yardu advice chairman, kuma aka rantsar da shi, kuma kowa ya gani tare da national vice chairman zone A, wato Muhammad Tukur Umar, da shi aka yi, sannan kuma da sanin national. To, yanzu sun ce sun rantsar da wani Shehu Usman, waɗannan da sun kai rantsar su wannan su biyan ne, sannan a wani kangon wuri ne suka je suka yi wannan. Faɗa mini ina ne za a je a rantsar da mutum don ya kama wani aiki a kangon wuri, kuma duka a nuna mutum biyar suna sun kai wanga abu. Kaga sun nuna kenan ba su ma san kansu ba. Sannan kuma waɗannan mutum biyar ɗin da ka gamsu gaba ɗai, babu wanda a ainihin takamammai wanda adda rajista ta zama ɗan ƙungiya 'yan jarida ta, ba ma ta jiha ba ma ta ƙasa ba, ta jiha ma babu. Dukansu ba su yi qualifying su zama 'yan jarida ba, kuma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan sun ce sunan ɗan da shi jiya mun yi miti a esco level, ya an kai to bai taho ba, in shi ne vice chairman. Amma shi wanda ƙungiya ta national da jiha ta san da shi ya taho, kuma mun yi mitin da shi. Kuma yau ma maganar gadan kai ma muna da mitin za mu yi, kuma bai cikin waɗanda za su yi attend mitin, saboda ba ainihin shi a zaɓaɓɓen vice chairman na wannan ƙungiya ta 'yan jarida ba. Sannan wani abu da nika so kuma mutane su sani shi ne, kamar kai ne kana shugaba ga gidanka, sai ka ɗauko cikin ɗiyanka mutum guda ka ce ba ka son shi, ya wannan yaron zai ji ga rayuwar shi. Sannan kana shugaba kuma ka ce kai na kullum ka zuwa kana ɓata ƙungiyarka, ko makin ka kare martabar ƙungiyarka, ko ka kare abin gan hakken 'yan ƙungiya, amma kai na ka zuwa kana ɓata ƙungiyarka. Sannan yana son ya mai da ƙungiyar 'yan jarida ƙungiyar 'yan siyasa. Ita dai mu as far as we are concerned, mu ne national, mu ne esco na jihar Kebbi na 'yan jarida, kuma waɗannan mutanen da sun aikata wannan as far as we are concerned, daga yau za a nomo our members. Insha Allahu ba da ɓata lokaci ba, nan zuwa ƙare biyu ko uku za mu tabbatar da maduniya cewa they are not NUDA members, don za mu ɗauka musu mataki.
kahin mujira matakin da ita national body za ta dauka against them, amma mu a state level na insha Allah whatever ready insha Allah do an jima kadan za mu shiga meeting kuma za mu ga what will happen. Za mu bi doka da kungiyar mu tace domin mu ladattab da su. Assalamu alaikum.